nasarar so, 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 samun masoyi na gaskiya. Nasarar so, samun mai baka kariya. Nasarar so shine daɗi na duniya. Nasarar so shine daɗi na duniya. Nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, yeah, nasarar so, nasarar so, yeah, nasarar so. Kinga, ‘yan mata, yala. A cikin jaka Wallahi bai isa ba. Allah sarki. Kima da mai kina tafiya kina danna waya ai dole na. Wallahi na gode fa na ji daɗi wallahi. Sai ki dinga kula saboda ke ma dama ki da kina danna waya amma ki yayi saboda daga bako. Ina zaki je ne? Nasarar so, Allah ku zan samu nan ba. Amma ha komai wannan abu da ke ma nasarar so, samun masoyi na gaskiya. Nasarar so, Wani suna zan sa? Maryam ga Shi ne zan kira ki. nasarar so shine daɗi na duniya. Nasarar so shine daɗi na duniya. Nasarar so, nasarar so, nasarar so. Sai ka ce wata wayana kullum ƙara kyau kike yi. kai dai kana da su laya da yawa wallahi. Na kai ka kyau? Ni kuma Mana. ai ba a namiji ga kyau. Wallahi baby kai ma kyakkyawa ne. Kana da Sami kyau. na son koyi na zo na sake a gaban ta halan sai in ji farin ciki har ƙarƙashin kafa na. Dai kana da su laya da yawa wallahi. Ba. Yau gashin kafan Eh, kafa wallahi. ba ma cikin ƙololuwar Ai zuciyar kin ka ma mai gaba ɗaya duk wani sashe na jikina. Soyayya ki fa ba iya ruwan jikina da kyawu ba har jinin jikina. haka ne kuma fa. Ina son ki sosai fa. Na gode sosai da irin kulawa da kake bani. Ina son ka. Allah ya sa a cikin zuciya. Wallahi da gaske nake yi. Ni san Sasad ka san me? Ran nan ma wani ya aiko. Ni na ɗauka ma kai ne. Ina fitowa sai na ga wani ran da komai. Na rantsi. Allah ya sa daga soyayya ce. Nasarar so, Yau me yasa baka je filin ba? nasarar so. To ai bai son wani abu idan ban ɗin ba idan na ci. Ana bugun ban sai yin tunanin sai na rasa ma ya zan yi da ita. Ko bai son wani abu ne. Na je filin bal zan ba da ajiyar wayana. Irin wayan da suke kallon bal na sai na ba shi yana karɓar wai. Ya ga wannan hoton na gina dora akan screen ɗina. Wai wannan kyakkyawa fa la ban san lokacin da na tsalle na diran masa ba. Ka ji zan masa. Me yasa? Ya ji ce da nake so matar da zan aura ya ce wai ta masa kaza. Lallai ka daina dirawa. Ya ba zan diran masa ba ina da kishi a kan. Kafa ka dinga zuwa kana bibige 'ya'yan mutane sabbi. To yaƙi a soyayya don ya Ni dai ba na so ka dinga bibige 'ya'yan mutane sabbi. Wani abu ya same su. ya same su ba ma ni ba. Shi zo ka siyo min a sweet na mai suna tafaran kama zai. Allah na ji shagon yana da yayi. Na rinke ni na yi Shagon gani da nake sun tafi sallah. Kuma ba zan iya zaman jiran sai na jira shi ya dawo gani yake kamar yana cinye min lokacin da zan zo na haɗu da farin ciki. Allah zai. To gobe za ka tauna da shi. Dole ba ma. Dan Allah. Kai. Allah sai ya rike farin ciki na tare. Nasarar so, Ina ƙaunar ka. nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar soyayya, nasarar so, nasarar so.
nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, samun masoyi na gaskiya. Nasarar so, samun mai baka kariya. Nasarar so shine daɗi na duniya. Nasarar so shine daɗi na duniya. Nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, yeah, nasarar so, nasarar so, yeah, nasarar so, nasarar so, yeah, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, yeah, nasarar so, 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 nasarar so. Timina, Na jin ka. ka san ku je na je gidan su yarinyar nan? Ni daga su kake ka je gidan sayar nan? Wallahi na je gidansu. Gaskiya wallahi ba amana. Ko kaɗan yin bayatin ina alaji kaɗi. Ya kake haka ne? A lokacin a time din da ta kira ni da ce na zo, sai da na kira layin sai na da abi. Na yi try na da abi. Wallahi. Oh, of course. Na sa waya ta a caji ne lokacin. Amma ni na san na kira ka wallahi. Kai, amma gaskiya wallahi na so a ce an je da ni wajen Ai kai dai ka bari wallahi. Ai zuwan yayi daɗi. Wai me ake tattaunawa ne a majalisar nan? kawai baba ka share. Za ta yi lama jadid na amma sai ta zafi. Kaka damu. Kenan ni ke da A kafa ka ce wai idan an gaya ma magana ne ka ba zan sauki gaya shiga abin muku nan. ba. Haka layi baba. Allah ka share. Za ta yi lama jadid na. Kira jaye. Allah ka mu hashe ke nan ya baya. Kan dana ma kika yi. Yana ba da kuɗi. Idan ne sai ta bada ita kawai ka Ko mu je wajen gida na sama mu. Nasarar so. Ƙawata. Kwana biyu. Lafiya ƙalau. To wallahi normal. Kwana biyu na daina ganin kiskon lafiya. Wallahi lafiya ƙalau ƙawata. Sai dai wani ɗan abu da ya ɗan shige min duniya. Na je na haɗa soyayya da ko Salim da ta wallahi gashi Salim bakar zuciya ce da shi nake gaya ke kin sani ai ba na baki labari bakar zuciya ce da shi gashi ni kuma na faɗa soyayya a Ahmad. To ai ba damuwa. Na ga ba wata matsala ba ce. Sai ki haɗe su biyu amma ki san Ina yadda son za haɗe ki su. kashi wannan ya gane kina soyayya da wannan. Ai ni kuta ba na so Salim ya sani ni ƙawata. Sai kin so su sani. Ai ɗayan wannan ba zai sani ba wannan ba shi ba zai sani. Sai in kin so ya sani ba sai ya gane. Shin mun alƙawari ba za ki gaya wa Salim ba? Ai miki alƙawari ba wanda zai ji wannan magana. Na gode ƙawata daman na je wajen munzali na siyo kati wallahi ina so in tura Salim din nema. Ina za ki? Wallahi zan je shagon Yarima karɓo indomi da ban yi wa da ke ji. Da shi kenan sai mun yi wa. To yayi ba damuwa sai an juma. Nasarar so, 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 nasarar so. Nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so. Ka daina da kan wannan riga wai farisan zaman ku da ku ja kaje sa ta farisan zaman. Kuma daren me kuka yi a ciki? Na ka ce ku kai ya mutum ke ta 13 na wani ana ta kai.
kun san ka san komai akwai ra'ayinsa a rayuwarsa. Wannan ba ka san ko yana Ahmad yana soyayya da wannan yarinyar Maryam da gidan magaji Alaba. Wannan ta bayan nan to ai ni Salim ne na sai yana son ta. A'a ba yawa ni Salim ni da hotunan da na gani ayarsa ha ba ne magana Allah. Ni ba wasu kalamai da zaki gaya wasu kalamai yanzu zaki gaya mu wani wani soyayya wani baby waye sweetie nan na zo wucewa na ganki kina ɗaya a ciki har da wanda muke gaba da shi tun tala ma anan sai yazo yana soyayya da ɗan wata ba karamin gaba muke da shi ba amma na ganki ɗaya tare da abokinsa a wajen ina ma ta gani daidai wajen su gurgujejen Aminu Yarima mai shayi mana daidai kan wajen wannan bakin Aminu Yarima mai shayi nan a daidai kan nan na ganku abu ya bata min rai abadan Allah ya hanta to baby ai ban sani ba kai hakuri wannan ban sani ba kai hakuri kai billahi bari ki dinga ba wata kalma yanzu da zaki ga mu wacce za ta ƙara ratsa jijiyoyin jikina wai ta soyayya aikin ban magi ban taɓa tunanin zaki yi ma ba a zaki cin ga miki ni yanzu tsakana da ke manna Allah ba kwana da ke ni kawai me yasa kake baby dan nasarar soyayya zan so in yi nasarar soyayyar ki. Lafiya kada wallahi ya gida. Wurin ki na zo da. Nasarar so. Wallahi kawata lafiya dai ba lafiya ba. To, me yake faruwa? Wallahi duk akan Salim ne da Ahmad. Salim ya zo gidanmu ɗazu. Ya yi min kaca-kaca saboda ya gani da Ahmad a kan hanya. To, Ya aka iya gane cewa ina soyayya. Ko aiki ne ni ma ban sani ba. Zan shi ina Ya tafi ya ce ba ruwansa da ni yanzu. zan baki gaba daya. Shi ne abin ya cakwaki ya min yawa. Abin ya dame ni. Ina kallon ki wayayya ya kamata ki san yadda zaki ta anan rayuwar ki yadda shi wancan ba zai gane ba wannan ma ba zai gane ba. Yanzu kin ga kin saka jikin matsala dukkan wani cikin za gaba daya. Ina fiya miki gani na fa yi akan hanya fa na zo wucewa fa. Ya zo wucewa wai ya gan mu fa ni da Ahmad tsam. Wucewa fa ya zo ya gani ban ma san ya ganni ba. Ni ban san ma ya gan mu ba wallahi. To kina ruwan kawata yanzu da Nasarar so. Nasarar so. A jego dan alaji ya kai ne. Ya kai ya yi. Ni kwana ji ko ya zo na kuta. Sorry a jego wai kai koi ranan nan ana ma magana ka zaka saurare ko sai kai zuciya ka tafi. kun bata mun reni ya za a yi wai a ce muna tare na muna wani majalisa waye kun koyi ai ba haka Sorry a jego. Sare kun ya bata wannan jaridar na gaya ma akwai sakuwa ta yare a cikin ta amma kai a ga mu sare a jego akai na waje ne ana tare iya wuya fa in tabbace ma zaka je ne na ba yake ke yanzu ma ba za ka ga mu sare na waje na zan gaya ma kai na jego ne zan gaya ma kai na waje na ne na sare za ga ma ke da noban ne to ba da na mutumin ne wallahi na gaya ma mutumin nan ko yau ya je filin bal ne an mai raga yana son gida a kwance ina isan a kwance a gida si wal din nan baya gajiya ne da ni ma dai ina so ran koma bal din nan dan zama majalisan nan ya fara isa ta wala to kai yanzu rayuwar nan ai sai da motsa ciki ko ga ka tare da bal din ba ai ka je ka motsa ciki wallahi Allah ba sai ka je irin Spain nan ba ko Ingila ba kawai ka je ka motsa ciki shine an zama ne kawai dole a je ko Nasarar soyayya. Nasarar so. Nasarar so. Nasarar so. Nasarar soyayya. Nasarar so. Nasarar so. Nasarar so. Rabin raina. Hello? Hello?
Lafiya na wallahi ya komai kuma ya aiki. Wallahi komai normal. Gaskiya kam. Ina ga jiya ne na kira layin ki sai na ji a kashe. Jiya da yaushe. Allah. Ina ko matsalar network ne. Ko? Wala ni ma ka gani nan ina titi. Zan dan je gidan anti karama ne. Ina so sai shigo wajen naki tunda kin ga yanzu ina kofar gida ne kawai ina dan huta. Amma gobe ne muke alƙawari zan so. Nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so. Salim ina ma magana. Nasarar so. Salim, kwana biyu Salim in ne maka magana ba ka kula ni. In ne maka text ba ka min reply. To menene amfanin kuma ne muke da kala me amfanin ne kira ki a Haba Salim. aikin bala'in da ba za mu taɓa shirya da ke gaskiya Maryam ba za suna idan da kina suna ba za ki rage mu haki haɗa tarayyar soyayya tare da wani To ne ma me yafi ni ba abin da ya fi karshe ne ma alƙawari wallahi na rabu da shi. Wallahi ba zan fara kula shi ba. ta gaskiya Na rantsa na rabu da shi. dan Allah Yi dariya. Ka yafe mu? baby na ka sanya ta Na gode. gaba ta mai To ka ya. Insha Allah ba za a kuma mai zan je ce ni dawo. sai da zan cika sabon duniya farin ciki na da duniya yanzu mu je da shawo Salim ina son ka. Nasarar so, wa zai yo nasarar so. Nasarar so, wa zai yo nasarar so. Ni ne Ahmad. amma kai ne kwanaki na dan dawo daga jogin dina na gan kwatse kai da Maryam Maryam? amma na san tema bayanin waye Salim Okay, yayanta ne kai? yaya kuma Mana. to ni masoyinta ne wanda mun shafa shekaru da dama muna soyayya da ita ka kai kuma ba za ka zo katsa za ka shigo rayuwar mu duk da dai ban san me ala'a ku kai da ita ba da za ka rufa kanka amma ina mai baka shawara idan dai har soyayya za ku yi da Maryam za ka fuskanci kalubale tashi hankali da fitina a cikin rayuwarka Kaga dakata. Duk wannan maganganun da kake yi ba sai sun sani na cire Maryam daga cikin zuciyata ba. Domin Maryam zuciyata ce. yaro kenan ka san me nake so da kai ka rufa kanka asiri ka janye kudirinka na cewar za ka yi soyayya da Maryam gaban nake jiyo ma na fuskanci baka san menene nasarar so ba ko Nasarar so. To shikenan. Tunda kai maganar nasara. Ka tabbatar min da cewa kai ne kake da sa'a. In kuma ka kasa ni zan tabbatar maka da cewa ni ne nake da Maryam. haka ce Haka nake. haka ce da ni da kai mu zuba mu gani za mu ga waye mai nasara To shikenan. Dan halakka fasa. da ni da kai mu zuba sai na tabbatar ma da ni ne mai nasara Nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, yeah, nasarar so, nasarar so, nasarar so. Nasarar so, nasarar so, nasarar so. wanda ya dace kenan kin san ba za ki iya rabuwa da shi ba ce mun kai rabu da shi Na rabu da shi. a bari gidin ga mi Kaga da Allah saurara. Allah ba ran ba da nake ba ko yanzu abin da nake so in ga mi sai dai ki zaba ko Salim ko Ahmad sai dai ki zaba ko ni ko shi Ko kai ko shi. Salim dan Allah ku tsaya ku fahimta. Wallahi sai dai ki zaɓa ɗaya ko ni ko shi. zaba kawai
Ba ki iya zawa ba ki iya zawa Salim Muhammad. Ahmad na. Salim Muhammad. Tsananin so ne ya tsakani na shige rudani. Nasarar soyayya, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar soyayya, nasarar so, nasarar so, nasarar so, nasarar so, samun masoyi na gaskiya.